kai ku je ku shege shi. Ka faro tarkonmu. Garka mun komai, idan babana ya sani ba zai rabu da ku ba. Haba, kawai dan kai dan gidan majalisa ne kake tunanin mamaye duk kasuwancin wannan gari? Kuma kana tsammanin za mu kyale mu bari ne? Ai ba za ka yi bayani ka shiga. Shin wai ba su mutane a garin ne domin hana duk wani mai mulki aikata zalunci a garin nan da tsakar rana? To idan kuma ne muku sambade ba dai fa. Mu za ka sambada? Lallai ma. Kada ka ramu, ba zai iya farmakar ka ba. Domin samun ci gaban wannan labari, za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV.